cin da ya shige aure ya lalace saboda zaman majalisa. A sabuwar amarya ta zo gidansa ta ga a ranar farko bai dawo gida ba sai karfe 10 da wani abu. Yana dawa ta ce kai kuwa ana ce an maka sabuwar amarya kuma ka fita sai 10. Ya tada fada ni haka nake ni tsari na ke ni ba kaza to Allah ba ka guri gobe dan ya nuna halinsa sai 11 dare sai ya kara da ya kara ita kuma take ganin kamar salo ne na wulakanci tun da farko ne bata iya fahimta ba iya tunanin ta kenan kawai sai ta yake shi dan me isa za a wulakanta ni za a ci mu mutunci za a yi kaza kuma irin ta yi bambami da mita shi kuma bai saba daukan wannan pressure ba da ya ji ta gigi ta shi ya ci hawa da ɗan ciwon kai da ya rafi cewa sai aiko da saki kaga dandali shi ya saba bai ya kawai zauna ya mata bayani ba ta fahimci shi yi da bai ba ita kuma a daidai gabar ba za ta iya fahimtar sa ba tun da lokaci ne na kwana 3 nan kokari ake tun da gwazaura ce kokari kake ka zauna da ita ai kwana 3 ne nawa ne kamata sha ma ka da daddafa kai ka taho gida ma haka ake yi ka zo a ta hira dai a yi wannan kwanakin amarcin to me yasa ma aka ce a kwana 3 har ma an ce an yi bane kawai don ka kyale ta don ka zo ku samu fahimtar juna a daɗa dandali zama haske mai ne ga gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.